alaikum. Ina ya aiki, ya kokari. To ya amince fa. Ya amince. Mai girma da cijo na wuce. Ina wunuku. Ya gaji ya aiki, ya kokari. Madalla to ya ba amince. Wallahi ya amince. Wallahi tallahi ya amince. Wallahi ya amince. Alhamdulillah. Godiya nake. Shokin murna. Assalamu alaikum. Ya gaji ya aiki. To ya amince fa. Wallahi ya amince. Ya amince. Ya amince. Sannu ku dai ya gaji ya aiki ya fara bu to ba sarata ya amince wallahi ya amince ya amince wallahi sarata ya amince to abun da sannu ya aiki ya kokari ya hana ta cin abinci ko ba sai to sarata dai ya amince a ta mu da addu'a barkan ku dai yawa sai da bino ya aiki to sarata dai ya amince wallahi sarata ya amince Azira wadanda aiki to a ta mu da addu'a sanata dai ya wuce to a dai ta mu da addu'a sanata ya amince wallahi ya amince Allah ya taimaka to amin dai wallahi sanata ya amince sannan ku dai ya aiki da kokari to sanata dai ya amince ya aiki har ya kasuwa to sanata dai ya amince ana cikin abincin ne sanata dai ya amince sannan ku dai barkan ku dai ya aiki alaji to a ta mu addu'a sanata ya amince madalla a ta mu da addu'a ha Allah ya biya sai aiki to a ta mu da addu'a sanata ya amince ya amince ko me ita muka ya amince zai ya aure ko me kai ni matsala na da kai rashin hankali ita muka sanata ya amince sai siya filin bayan gari kenan ko me Wake yanzu duk abin da ake a wannan jiha ta mu ta birnin Kebbi, mutanen Kebbi ta gabas, mutanen Kebbi na yamma, mutanen Kebbi ta kudu, mutanen Kebbi ta arewa, duk wannan abubuwan da ake ciki kai baka san komai ba. Kai gallacin, ka rufe faci da mu, ka doka mu jacin ne kome, kullum kuna ce gafara sa, har yau ko bai zo gari mu ba. Za ka ce wani mene? To albikai. Albishirinka abun da ka bamu albishirinka abun da ka bamu so na gaya ma so biyu kenan to ina so in shaida maka ne sanata Dr. Yahaya Abubakar Abdullahi wanda ake kira da Mallumawan Kebbi ya ansa zai tsaya takara a shekara ta 2023 kai albishirinka wallahi ya ansa mutanen birnin Kebbi ranka ta kaf sun yi rugoguwa maza da mata sun yi tashin tantabarin kallami sun yi tunturundo sun fito kwansu da kwarkwatansu sun ce shekara ta 2023 ba mutumin da ya musu halarci a birnin Kebbi irin sanata mai wakiltan Kebbi North shine sanata Dr. Yahaya Abubakar Abdullahi Mallumawan Kebbi shi ne ya fitancenta ya kawo ci gaba iri-iri ya yi makarantu ya yi hanyoyi ya yi gadoji ya kawo taransifomomi ya kawo noma ya kawo kiwo ya kawo harkar kasuwanci ya samar ma matasa aikin yi haba magana kamnan to ha ka zo da kudiri mu ansa ka zo da kudiri mu rike ka zo da kudiri muna da shi ka zo da kudiri duka da ne ka zo da kudiri mu amince ka zo da kudiri mama sibiyasa ka zo da kudiri mama jato ka zo da kudiri jato ma ya amince in dai sanata ne ya amince to kuriya namu na mama mu mama to koi mama jato mama kudiri duka na shi ne to albishirinka mu kudawa yammaci arewacin al'ummar Kebbi mun amince da Dr. Yahaya Abubakar Abdullahi sanata mai wakilci sanata ya amince kai sanata ya amince kai sanata ya amince sanata ya amince kai sanata ya amince kai sanata mai girma da cijo gwamnan mu muke yi ma fata mai aniya ta alkhairi dan dafa maza har ma mata